huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba shi ma Allah zai tambaye shi. Yanzu musamman irin wasu masu talla magunguna da aka koro su a Kano, da aka koro su a Jigawa, aka koro su a Gombe, duk suna cikin garin Maiduguri nan. An ce da su a Kano duk mai talla magani ya je kama shago ya zamna. Ba magana maganar banza, ba maganar tallar banza. In ka sa sunanka da sunan adireshin ka a bakin shagonka, duk mai son maganin basar da shawara da dan Kano ma ya zo ya saya. Suka ci haka ba zai ba, duk suka tattaro suka zo Maiduguri. In ka je bakin kasuwan nan sai ka toshe kunnenka saboda maganganun kunya, maganar banza. Mata suna wucewa suna yi rufe ido, mata suna cikin mota, suna cikin keke nafe, sai ga ana maganar banza, maganar fasikanci, maganar lalaci. Mai tallan magani an koro shi a Kano ya dawo garin, saboda mu Maiduguri mu ne masu iya taron kowace irin bola aka. Ya kamata dauki wani kwana nan yana tallawa shi ma ya ne, kakan shi ma ya ne, babar shi ma ya ne, wane ne ma ya ne, haka yake ta talla. In yaje kuma ai mutane suna jin shi, wannan ya kamata ba ma hukuma ba ma yan anguwa kadai kamata su taka musu burki, ko yan goga ya kamata su yi maganin shi. Wai shi ma ya ne, baban shi ma ya ne, kakan shi ma ya ne, dukkan dangin su ma ya ne. Sai Allah ya warkar da shi ya gane cutar mayu. Kuma in yaje anguwa zai ce duk mutumin da duk matar da bata karbi wannan maganin ba ita mai ya ce. Kaga matan Ahlus Sunna ita ta san wannan dama shirme ne. In bata bada naira 50 ta karba ba, matan mutane zina wani karama da ya sumo ya ruwa ai wancan mai ya ce sai ta hadi, sai su hada fada a cikin anguwa. To irin wannan kaga suna hada fada a cikin anguwa, suna hada mai ta cikin anguwa. Ya kamata dauki mataki a kansu wallahi. Sai ka zo ana maganar banza, maganar banza ana ta yi, ana ta yi abun kunya malam. Wai magani ne ana fada, maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza, zaka hada da wane ne? Duk aikin banza ne wallahi. Yan uwa musulmai, lalle shugabanni su sa ido, su tsarkake mana wannan jihar mu. Jihar mu na Borno akwai irin waɗannan mutanen masu lalata al'umma, masu lalata tarbiyya. Ayi waje da su, su je duk inda za su je. In an tosaya musu a ce su kama shago su zamna. In kana fama da basir, kana fama da dan Kano ma, in ka yarda da maganin ka je su baka, wannan ya rage naka. Zai maka amfani ba zai ma amfani ba dai, wannan kai ka janyo wa kanka. Amma an tsare mutuncin mu, an tsare kuma mutuncin ƴaƴanmu da mutuncin matanmu. Ubangiji Allah ya sauke. Yan uwa musulmi, lalle tarbiyya yana da wahala ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ta Allah gyara tarbiyyar ƴaƴanmu. Ciyar da iyalanka ma yan uwa musulmi lada ne, Allah ba zai barka a banza ba. Ko a tarubu ne ka sai ka kawo gidanka, Allah zai baka lada. Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Duk abin da aka haifa maka da cin su da shan su, Allah ya ce yana kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dinari guda ɗaya da zaka bayar fi sabilillah, muqaddara dinari guda ɗaya mu ce naira 500 da zaka bayar fi sabilillah. Manzon Allah ya ce dinari naira 500 da zaka yi sadaka domin ƴantar da bawa. Yace naira 500 da zaka yi sadaka wa miskini, naira 500 da zaka ciyar da iyalanka. Manzon Allah yace wanne ne mafi daraja, wanne ne mafi lada? Wadda zaka ciyar da iyalanka da ƴaƴanka. Manzon Allah ce ciye fi lada. Saboda haka ƴan musulmi, ashe ciyar da iyalanmu ma lada muke kwashewa, lada kan lada. Muna roƙon Allah, Allah gyara tarbiyyar ƴaƴanmu, Allah gyara tarbiyyar ƴaƴanmu. Waɗannan matasa da suke ta sare-sare da suke shiga gidan mutane, Ubangiji Allah ya shige su kuma. Ubangiji Allah ya shige su. Yau duk inda ka je ko ina ana cikin fargaba, saboda matasa al'amura ya saki, wato al'amura ya tabarbare musu. Sai kaga an taru ana mitin, yau zamu shiga gidan wane, yau zamu shiga gidan wane, yau zamu shiga gidan wane. Muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ya shige su. Ubangiji Allah ya shige su, su daina wannan ta'addanci, su nemi sana'an da za su ci abinci, saboda shine hanya mafi kyau, kuma shine hanya na addinin musulunci. Allah ya samu dace. Wannan kasar mu na Borno, muna roƙon Allah, Allah ya bamu zaman lafiya. Waɗannan fitintunu da muke gani, Ubangiji, ma ƴan uwa musulmai, mu yi ta addu'a, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Akwai alama muna samun sauki, mu ƙara addu'a, mu ƙara addu'a. Duk lokacin da muna samun sauki, mu yi ta addu'a, Ubangiji Allah zai bamu zaman lafiya. Waɗanda suke sa ido don su ga kasar mu na Borno ya lalace, Ubangiji Allah, duk inda suke kai maka lalata su ya Allah. Mun san su ko ba mu san su ba, ba Yahudi ne ko ba Nasara ne ko baƙin fata ne, Ubangiji Allah, in kasar Borno ya sa gaba don ya lalace, Ubangiji Allah ka lalata shi. Wanda nufin shi kuma gyara ne da kyawun aiki da nufi mai kyau, Ubangiji Allah ka taimaka mashi a duk inda yake, ko mun san shi ko ba mu san shi ba. Allahumma ya islamu wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa damira daka da ad-din wa ansur ibadaka al muwahhidin. Allahumma ij'al baladana Nigeria hadha aminan mutma'innan rakhan wa sa'ira bilad al muslimin. Allahumma farij hamma al mahmumin wa lafis karb al makrubin wa qdi ad-dayn an al madinin wa shfi maradana marad al muslimin. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa أعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة العين وتخفي الصدور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على